cikin abubuwan da ake gani kamar suna kai azumi kuma ba su kai azumi akwai maziyi fitan maziyi akan kauli mafi inganci baya kai azumi maziyi maziyi shine abin da ke fitan ma mutum namiji ko mace wajen sha'awa karama ba wajen jima'i ba wata ran yana fita kadan kadan mutum bai gane ya fita wata ran sai ya ga wandon shi ya jika idan ya ga wani abu na sha'awa na kallo mafi yawa kallo na ido shi ke kawo fitan maziyi to wannan baya kai azumi akan kauli mafi inganci mutane da yawa suna tsammanin shafa kwalli yana kai azumi shafa kwalli baya kai azumi akan kauli mafi inganci mutane da yawa suna tsammanin yin amfani da toothpaste a wanke baki yana kai azumi yin amfani da toothpaste a wanke baki baya kai azumi mutane da yawa suna tsammanin sa ayi kwalkwalan kunne a sa abu a ko a kitchen bag ko wani abu da ya kama da shi a cire da wannan kunne yana kai azumi shi ma baya kai azumi iban jini dan kadan sample na blood test aje adiba a gani shi ma baya kai azumi sai muna ba da shawara kada mutum yayi blood donation cikin azumi domin akwai sabarin malamai mai karfi game da yan ibi jininka mai yawa azumin ka ya kare ko bai kare ba